gari sun zo fili da ganin kowace ta shirya iko ganga ta zan doka wata manyan mata ce in shirya ki shigo fili in ba ba ku ki ja bayan san girgiza welcome and bye bye. Hello guys, kaga kun yi tumur ba wani wanda yake dan farin ciki kamar gidan mutuwa haka an yi ba mai tabawa ya ne haba dan saki jiki mana haba guys haka ake yau ne a gurguje ina so dan yi wani introduction kawai ina so a ƙarshe abin da na faɗa ku dan faɗa da Allah ko so ɗaya ne okay idan kuna son ku ga wasan yes yara ku ce yayye idan kuna son ku ga rawar yes yara ku ce yayye kanku da yanzu a ga wasan ya fara ina ga a salitu newa jama'ar gidan nan barka da zuwa kamar yadda kowa ya zo lafiya Allah ubangiji mai da kowa gida lafiya duk wanda yake cin arzikin annabi Muhammad ya daga hannu ko ba a ci ne to kowa ya sauke hannunsa to DJ ka ba mu kiɗa kamar yadda muka saba za mu fara aiki Bye.
ta wuce ke No.